haka a kullum kasance mutum mai samun al'umma da nishadi da farin ciki. manzo Allah ke cewa wa innar rajula la yudriku bi husni khuluqihi darajatu as-sa'im al-qa'im. mutum yana iya samu sakamakon kyakkyawar dabi'a ya samu darajar mai azumi da darajar mutumin da yake kwana yana biya kawai idan ka zo a cikin mutane assalamu alaikum ya wani da yawa ai wasa da dariya ka tafi wannan dabi'un ai dabi'u ne da kake manzo Allah ta inna ma bu'ithu li utammima makarim al-akhlaq ai an turo ne kadai da in cika kyawawan dabi'u mutane su zauna lafiya mutane su rinka sallama su rinka dariya wa juna su rinka tambayar ɗan uwansu ina wani ya aka yi bai fito ba hanya lafiya ya je gona bai dawo ba mun samu wani yau mun gashi a cikin damuwa wanda shine abin da zai da ka Allah ya masa wa innaka la'ala khuluqin azim kana kan wata halitta mai girma mai tsada dukkanin mutumin da kasance a cikin mu'amala ta kwarai wallahi baya shakkar mai kuɗi ko mai dan da kuɗin nan zai taba shi waɗannan talakawan gindin masu kuɗin za su ci wani ba sai idan mutum ya ce taba shi wannan wani ba su taba shi da zai wasi yana da mabiya shi ma ba kuɗi yake da shi ba amma yana da wankakkiyar zuciyar da yake ni idan na ji an taba shi ba zan yarda ba zan yi adawa da wanda ya taba shi haka wancan to haka ya dace mu zama haka ya dace ka zama haka ya dace kowa ya zama a kullum kai kallo akan cewa idan kan mutu ne mutane da inda Allah ke cewa an tushu hada Allah ke cewa ku ne shaidun Allah a kasa yau idan gawa aka wuce da ita muka ce Allah sarki mutumin kwari Allah gafarta masa wallahi ku ne na masallaci mutum ne nagari ba a sa abokin mutansa ba Allah ya ce abin da muka ce shi ne ce mu wuce wannan ba domin na sanya ku zama shaidun Allah a bayan kasa amma a lokacin da aka kashe da mutum ya mutu aka ɗauki gawar mutane suna ganin wata annoba ta bar gari kuma annoba ce za ta shiga a lahira a cikin kabarinta a wannan sabon da za a karka damu a kullum akan mai yin kaza yaya a yau idan yana da hankali idan yayana zai wani abin da ba daidai ba ya dace in zahi gehe in masa kuka ya nuna masa matsalar alhormar gidan kada ya rusa mana gida domin idan zama mashayi ya bata kansa ya bata mu domin ko banza ma ko banza za a ce wannan yayin shi idan zama barawo haka idan zama mafitini haka dukkanin abin da za ka yi to ya fi mata yanka wani hali za ka jefa su bayan wannan da haka mu shi tsoron Allah mu gyara ayyukan mu gyara mu'amalolin mu zo mutane nagari mu zo masu kishin gari mu zo masu shan juna mu zo masu yawo ya hema juna wanda da ke cikin zuciya ka taimaka ka ya hema dan uwanka wanda ya hema dan uwansa wani abu ba wai dan bai da karfi ba to shine mafi fici a wajen ubangiji madaukakin sarki da kuma za ka cewa mu idan mun ta halista ko mai karfi ba muna nufin wanda ke da za a faɗa ya buge wanda ya buge wanda a'a muna tunanin mutumin da za a bata mana kuma ya shiru ya danne shi ne jarumi a wajen manzon Allah shi ne jarumi a wajen haka nake a kullum baka iya samun ɗaukaka a cikin mutane sai ka tabbata kan cewa kana da hakuri idan an ba ka fara wanda kullum sai a girma kullum sai a maka amma duk da ya kasance a duk lokacin da aka yi min imana kullum sai na ramar da ni zai kasance rayuwa ta tafi a cikin bata ta tafi a cikin hayaniya a ƙarshe zai kasance nan bata da kowa tsira tare mu zama masu yaguwa masu rangwame Allah ya cewa wani ya ku yahe mana ku yi rangwame ku yi afuwa ku kau da kai ba ka son Allah ya yi muku yanzu idan dan uwa na bata mu rai ce ba zan yadda ba sai na raba so nawa ni bata mu Allah rai idan Allah ce ba zai yadda ba sai ya hukunci zan yi tsira zan yi tsira wala ya afu wala yasbu ala tuduna saukar da abinci da ruwa mai albarka da natsuwa da jituwa a cikin wannan gari namu da sauran garuruwan musulmi gaba ki daya ya ubangiji matattun mu muna roƙonka ya ubangiji ka gafarta musu ya ubangiji muna roƙonka marasa lafiya a cikin mu Allah ka ba su lafiya ya ubangiji malamin mu wanda muka sani malam Muhammad Ali a cikin
الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ات انفسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها. اللهم ات انفسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. يا رب زدنا علما يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانيه وبرسولك بالرساله وماتوا على ذلك. اللهم اغفرهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد والسلوك من الذنوب والخطايا كما تنقى الثوب الابيض من الدنس وجازهم بالاحسان احسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم ان كانوا محسنين فزد في احسانهم وان كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم يا رب العالمين. يا رب اجعل امورهم روضه من رياض الجنه ولا تجعلها حفره من حفرات النيران. يا رب اجعل لهم دارا خيرا من دارهم واهلا خيرا من اهلهم يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. يا رب انا نسالك شفاء عاجلا على شيخنا يا رب العالمين. يا رب انا نسالك شفاء عاجلا على شيخنا يا رب العالمين. يا رب انا نسالك شفاء عاجلا على شيخنا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انزل علينا الغيث يا رب العالمين. اللهم انزل علينا الغيث يا رب العالمين. اللهم اغثنا يا رب العالمين. يا رب اغثنا يا رب اغثنا اغثنا يا رب العالمين. يا رب لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. يا رب لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وآمنا في ولاياتنا وآمنا في بلادنا وآمنا في ديارنا وآمنا في طرقنا ومزارعنا ومساجدنا وآمنا في مدارسنا وآمنا في أزواجنا وأهلنا وذريتنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ ذريتنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ ذريتنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ ذريتنا يا رب العالمين. يا رب احفظنا من كل كيد يا رب العالمين. حسبنا الله على من بقى علينا. حسبنا الله على من بقى علينا. حسبنا الله على من كان لنا من شر ورسوله يا رب العالمين. يا رب ان كان رزقنا من السماء فاعطه الينا يا رب العالمين. يا رب ان كان رزقنا مهينا فاعطه الينا يا رب العالمين. يا رب ان كان قريبا فاجعل لنا امواتا يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا واليك عابدنا واليك المصير. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. To jama'a assalamu alaikum, a gurguje dai dangane da abin da aka saba da zuwa yaran makabarta da aka saba kusan kowace sallah. Saboda haka gwamnati da ranar da abin da ba